sannan ka jarma babban provost. Na daktan daktoci Dakta kai da maraba bana Geso, kaji gwanin mu na kuwa Dakta mai kishin al'umma Yeso. mai kaunar talakawa Dakta da muka kai mu bika Yeso. ga sarkin tsafta nan Dakta duka Afirka su bika Geso, ga jaruman sarki nan Dakta. sarki na dawaki babba Geso, hakimin nasarawa Dakta. na falakin kirba ba Yeso. sanan ka sagiri alayi Dakta. na zo in yi maka sannu Geso, maka baitoci na mai gidan mu a ba mu kulawa tunda muna nan zaune sarki na tsaftan Afirka a gaida datta bashir ke so sanni jarman sarki na dawaki baban mu mai tuta babban furobo sarki na tsaftan Afirka gaida Dakta Bashir Geso sanni jarman sarki na dawaki baban mu mai tuta babban provost. ni da farko ilahu sarki zan sakawa Sannan ka jarma fara bani dama ga wakar ban kiyawa babban provost. sai kake mini kullum Allah kai dadawa Sannan ka jarma to dubin salati karo shi ka ninkawa babban provost. kun amini gatan nan me mana ba gazawa Sannan ka jarma sahabu mata ye ƴaƴa nai sakawa a saka da furo sarki na tsaftan Afirka gaida Dakta Bashir Geso sanni jarman sarki na dawaki baban mu mai tuta babban provost. sanni jarman sarki na dawaki baban mu me tuta Sannan ka jarma sanni sarki na tsafta ga kagogan mu me tsafta babban provost. ambasada ne na hausawa kai ka wuce keta Sannan ka jarma da muka kai mu probos ne kai baka mugunta babban provost. ni sagiri ne mai wakan nan dan falaki dubuti na probos Sarki na tsaftan Afirka gaida Dakta Bashir Geso sanni jarman sarki na dawaki baban mu mai tuta babban provost. to da fari dai na zo a gidanka ne zani dan huta Sannan ka jarma mai gidanmu ne sannan kuma gayi sarki ne gun tsafta babban provost. sannu ubana na zo an gaishe da kai baban binta Sannan ka jarma da muka kai mu tafiyar karkyau jirgi baban mota babban provost. tunda ayyukan da kayo al'umma kowa na murna babban provost Sarki na tsaftan Afirka gaida Dakta Bashir Geso sanni jarman sarki na dawaki baban mu mai tuta babban provost. cikin makaranta ɗalibai kowa na faman san barka Sannan ka jarma wannan ilimin su ka gyara yau kama ai ba tamkarka babban provost. gyaran makarantu da kulawa kai yau dai ba na biyinka Sannan ka jarma kowa yana faɗi da tabashir domin ce masanninka babban provost. aiki da kulawa ka tafi kake kai ba ai maka burki ba zancen rumo Sarki na tsaftan Afirka gaida Dakta Bashir Geso sanni jarman sarki na dawaki baban mu mai tuta babban provost. ko da lamanin da kai wa marayu mace ma hero Sannan ka jarma ai mun gani a karatu kai sanin ka sa biro babban provost. mutumin kwarai mai kishin al'umma banda su tero Sannan ka jarma mu dai mu je shugaban makarantun lafiya ba zero babban provost. general provost ka yi kokari fannin aiki tauraron famous Sarki na tsaftan Afirka
musu jimla. sannan ka jarma. Ku zo taho nan ku taho gun sarkin tsafta ba illa. Babban provost. Sai mana jarman sarki na dawaki babanmu bai bulala. sannan ka jarma. Gani a zaune na zo an gaishe ka baba na fadila. Babban provost. Idan kana zo kowa yana ta jira na umma fafo mas babban provost. Sarki na tsaftan Afirka gaida Dakta Bashir rage so sanni jarman. Sarki na dawaki baban mai tuta. Babban provost. Falakin kiru dan Allah ja ni ka kai ni gurin abba. sannan ka jarma. Malam Bashir ne mai kishin al'umman nan ya saba. Babban provost. Malam magaji sarki na san da amana kun saba. sannan ka jarma. Malam magaji sarki fala kinkiru baban abba. Babban provost. Na gurin provost fala kai ma na gaishe ka mai babban falai. Sarki na tsaftan Afirka gaida Dakta Bashir rage so sanni jarman. Sarki na dawaki baban mai tuta. Babban provost. Malam Jamilu principal ne na san baka ganda. sannan ka jarma. Kana da kishi kuma baka yin lezin tsara ajanda. Babban provost. Malam Jamilu alaran ne shi din na da ibada. sannan ka jarma. Sannan gifted a wajen ilimi na san kwai kada hadda. Babban provost. Malam Jamilu kama ni ka kai ni fada ta provost kuma kai provost. Sarki na tsaftan Afirka gaida Dakta Bashir rage so sanni jarman. Sarki na dawaki baban mai tuta. Babban provost. Ambasadan Hausawan Afirka sai na ce ma fantastic. sannan ka jarma. Ka kwararre mu je kwararre fannin kowa zai mate. Babban provost. Da muka kai mu uban marayu me yin kyautar fomate. sannan ka jarma. Kai dakta ne mai kafa tarihi wanda ke wato fike. Babban provost. Ga ɗan kasa girin nan me maka waka ne yau gana palace. Sarki na tsaftan Afirka gaida Dakta Bashir rage so sanni jarman. Sarki na dawaki baban mai tuta. Babban provost. Sarki na tsaftan Afirka a gaida Dakta Bashir ke so sanni jarman. Sarki na dawaki babanmu mai tuta babban provost.